wallahi komai sallar da kake yin kaje gaban Allah ya bude kayan ka bai ga shugaba ba man gane ka ba kai wannan wallahi ban san ka ba to shi manzo Allah ya sani ba ana yin sallar wani yana sallar ya kira shi sau uku bai zo ba ina kiran ka sau uku baka zo ba ce ai sallah nake ya rasulullah sallah kake ayyana sai ga wahayi istajibu lillahi walin rasul idza da'akum kawai in na kira ka komai sallar da kake ka taho waka na aike ka duk inda zan aike ka ka tafi ma ka je ka kai awa 10 sannan ka dawo da ka zo in kai raka'a biyu da ka cika saraka biyun ka shike duwa cikin sallar kake ai ba wata sallar zaka sake bai a in manzo Allah ya kira ka yace ka tafi kasuwa ka je ko yaki ya tura ka to in ka dawo cika sawa za ka yi cika sawa za ka saboda matsayinsa a gurin Allah to kaga abin da ya faru da manzan Allah ya ce da su a yi haƙuri kar a fita suka ce a fita ya shiga ya sa kayan yaki da ya fito shi ke da ganin ya ce ku yi haƙuri dole sai an yi kuka tun da ya ce wasu sun ce a aka je kumalan sai da aka kashe mutum 70 a gurin nan ta dalilin da ya ce a yi aka ce a saboda haka wallahi muna da babban kalubale muna da kalubale babba na ban girma ga shugaba so shi girmama shi Allah ta'ala ya jingina al'amura duka a gurinsa